zo ai kuma da nake gaya maka ka ga wannan gidan a nan komai namu zai wuri ai magana ta kare. Dabbobi ne da zabi a gidan nan da awaki a gidan nan ba abin da babu kai ina ga wallahi an ce rijiyar kuɗi ne da mai gidan na ji garin to kai za ka shiga ka wullo in tara kai za ka fara shiga Allah ko ai ka fi ni wayo kai za ka shiga na bi kama iya sadan sata wallahi na bi kama iya sadan sata a kasuwa ma ba da kira da kozilibas ka za ka tura ni wallahi ba tsani amma ka san me zan kama ka tura ni wallahi dira zan abokina ka hango su awaki Allah kai ga wata zabuwa ma turon dabba da uba kai kaga awaki kaga in na wullo zabuwan nan tawo ne zabuwan nan tawo ne yawwa tinkiya mai cikin nan haladu ne ya kama wallahi ina wullowa ka ɗauka kaga garba kamun yawwa ai na san ka ne mash yawwa shekaran jiya an bani iya an bani shekaran jiya an bani iya an bani shekaran jiya an bani Allah tsine mu shege tsine ne kace uban iya an bani shekaran jiya an bani iya an bani shekaran jiya an bani hadina ne hege jiya da daddaren da kai wayalan a gonar ba uban ka ba ya ci yalan ba kuma shi ba yalan ya ci ba kai ku aje langa ya saba yanka ku kina da kyawu ki daɗa da wanka ɗan mata ku jan ajin ku wa za ya tsinka kullum tam jiya an bani shekaran jiya an bani jiya an bani shekaran jiya an bani to shi yalan da ka dauka kai ubanka ne ci yalan da ka dauka ni garin kwaki zan ci ko kuma kashi mi dan dumi a ka mun zawayi mi dan dumi shi yake da bukata jiya an bani shekaran jiya jiya an bani shekaran jiya an bani jiya an bani shekaran jiya an bani jiya an bani shekaran jiya an bani to yalan ubanka ne ci yalan nace to ni na sa ka